shugabanni musamman a ƙasarmu ta Najeriya mafi yawansu ba za mu ci gaba ɗaya ba suna zaluntar al'umma, amma ba su kaɗai ba ne a zalunci. Mu ma a ɗaiɗaikunmu muna zalunci, kuma asalin ma shi ne yawanci zalunci shi ya fi yawa a cikinmu, shi yasa shugabannin namu su ma ai ba wasu bane daban aiko ai ba kira su ake a China a kawo mana su ko in China ne ita ne ake zuwa kamar takalman ita ne a kawo mana su ai ba ai wasu ɗan namun ne a cikinmu suke, kuma su ma da talakawan ne ko da suna da kuɗi da suka je suka samu dama ne sai hakika su ta bayyana. To a ɗaiɗaikunmu ma muna yin zaluncin da wani lokacin za ka ji ana cewa ana la'antar shugabanni a zalimai, kuma ka ga mutum ya buɗe baki yana kuma shi ba a zalimi ne abin da yake yi, yana da hakkin al'umma an bashi ya danne, ana cikin kunci an kawo kayan tallafi an bashi buhu 10 ya raba, ya shigar da 7 gida, ya ba wa sauran 3 wanda ya sani su kaɗai wanda yake so su ya ba sauran 6 ya yi 7 ya shigar da su gida, kuma ana zaune a majalisa aka ce ka ai shugabannin Najeriya ce ka ai waɗannan mutane Allah ya la'ance su, ai ka da kai ne balbunin farko, ai kai ma azalimin ne ai. Yawanci muna mantawa da namu zalunci, zaka ga ka ba tela ne ka ba shi dinki ya gutsiri yadinka ba tare da saninka ba, ya hada da na wannan da na wannan dinka wa 'ya'yansa, kuma an za a la'anci azzalimai shi ma ya sa baki a ciki. Za a ba wa mutum dama ta wakilcin al'umma ko da a mataki ɗan ƙanƙani ne, misali a ce shi yanzu shine shugaban wata tasha da ake yin lodi, to a wannan tashar hakkinsa shine a biya su ai kudin lodi ko tunda kowa ya yarda da wannan kungiyar aka bashi ba shi kenan ba a ciki a bashi abin nan ɗinsa. Amma yanzu da za ka kawo sako ka ce gashi kana so a kai maka Abuja ko Maiduguri ko wani waje ka ba da 5,000 sai da soke hudu, ce ina direba mai lodi ya ce dala wannan sai ba shi 2,000, ce wannan a kai mana, kuma yana zaune za a ce za a la'anci shugabanni kuma ya sa shi ma baki. Haka mutum yana sana'a zai iya algus ya jirkita mummunan abu da kyakkyawa ya hada ya cakuɗa, amma idan ana maganar azzaluman shugabanni shi ma kuma ce zai so ba duka waɗannan nau'i ne ba na zalunci. Za a ba shi wakilci da dukiyar marayu ya taɓa ya dumu-dumu a ciki, kuma ana maganar ai shugabanni ba su da adalci shi ma sai ya tsoma baki. Wasu da suke zagi shugabannin wallahi suka samu damar da waɗanda suke zagi suka samu wallahi ba sai sun yi abin da ya fi nasu. So nawa aka zaɓi mutane suna nan raw material a cikinmu gaba ɗaya muna zaune yawon bayi da sun tafi gaba ɗaya sun manta da mu. Abin da ake yi a can tare suke consensus ɗin da aka yi hada shi ake yi. National cake wani dattijo a Najeriyance da ya gaji ya ga yau a Najeriya ce a shi wannan national cake din in dai aka buɗe a gaban ka gani to sai ka ci, sai dai in ka ɗauka ka je waje ka baya, amma a wajen in ka isa a buɗe inda ake kaso ba ake wadaƙa da dukiyar ƙasa kai a baka za ka ce baka isa ba. In dai ka je wannan wajen ka ga ana rabawa imanin ka sai dai ka karɓa, ba haka ba to za a sa maka ayar tambaya ai westin ɗinka ba komai ba ne. Kusan wasu wanda kai ba komai bane saboda za ka je ka fasa ne yawwa. To don haka yawanci aikin tare muke da su duk a cikin mu shugabannin da ake cewa ba mutanen kirki ba ne a cikin mu suke, to don haka hudun ma yawanci mu ba mu da kirki kenan. So mu daina hargen laifukan wasu, mu kokari mu fara gyara kanmu. Malam Sa'adu sun gure ce shi fa idan gwadon laifi shi tudu ne ko naka wanda ka tattare ne kai ke hawa ka gano na wani da mutum mai gargadi ne ai da ya bar sabon ubangiji ba. Ai sai da ka hau laifin ka danne shi sannan ka iya hango na wani.